Wai hoto kike? Ba hoto kake mun ba. Me zan miki to? Ba hoto kake mun ba. To bi can titin a guje. Ke Safa ina zaki? Ke Safa ina zaki? Wai hoto kike? Ba hoto kake mun ba. Me zan miki to? Ba hoto kake mun ba. To bi can titin a guje. Ke Safa ina zaki? Ke Safa ina zaki? Wai hoto kike? Ba hoto kake mun ba. Me zan miki to? Ba hoto kake mun ba. To bi can titin a guje. Ke Safa ina zaki? Ke Safa ina zaki?